Nan da ya kama kuguna. Ita ya gida gida da adda. Allah ce yalla wai ba. Ina jin ka. Kana ji ko? Nan da ya riki kuguna zamanin Mariyan nan. Yace la laifi kan laifi har da adda nace ba adda ba ce yalla bai kuguna kare. Jaliya. Kai ya kin bi ne yan ya je kira kin. Ina murawa ina jin gudu ina karban kida Allah alquran ina jin murawa na kudi kake eh wallahi ka ji abin da Buhari yace Buhari yace ba ku da hakuri ba zo tun kwalba kuna ta kuka Allah ba zo tun kwaldin ba ma yanzu Amerika yaro na dan gidan yana ya da dan kwari ne ni yace baba zan mika kasuwa ne a yaro ba ka iya kasuwanci na ba ya da ya gone da ni ya zo kasuwa ya da ku ya gaji ya zo mu koma kasuwa yace baba ma ku ne kai aka kaga ce muku ci ma wai ya ce ba ni ba hari yi ba shi ci ma kwance ne ba lokacin da ya kwanta asibiti no yake Allah alquran ci ma ya ci kudi ne wa yanzu kai baka da lafiya butinariya za su kai ka muna cin uwar magun ga wannan Allah na rabe da Allah 50 dina kenan na tura mai har yanzu bata ga ba alwira na rabe da Allah ga wannan hada kuka ba Allah da annabi ko eh waje ce mai kwanciya dauka dai kai na rika sannan za ka ga dan iska shugaba Allah kaza Allah ya ka koma tallafiya wuta ai na rabe da Allah kasan nan ba kyau in kaga mutum a rana ba ya rana ba har da kuka wallahi har da kuka ba maka a rana ke baba sanni a jiki yana fama ba yana fama na rabe da Allah yana fama albirinka na rabe da Allah yaro na da ya ganni ina bacci ta ido do kai ba talauci wallahi saboda talauci ba dodo bane yaro bakin ubanka ne